halin yanzu Ibrahim Traore ya ɓata musulman duniya rai, ko in ce ya faɗi magana da ta ɓata musulman duniya rai baki ɗaya. Biyo bayan da ya fito ya shaida da cewa fa ba zai taɓa aiwatar da shari'a a ƙasar Burkina Faso ba. A yanda yake cewa shi ma musulmi ne amma fa addinin musulunci daban doka ƙasarsa daban. Ne ka da cewa fa a halin yanzu akwai dubban ɗaliban ƙasar Burkina Faso da ke karatu a Saudi Arabia suna karanto shari'a. A yanda yake cewa fa bai ga dalilin da ya sa wani ɗan ƙasar Burkina Faso je dinga karanto wani shari'a ko Islamic ba. Me ina laifin ya karanto technology ko technical ko science dai ko wani abu da zai amfani ƙasarsa. A wata majiyar ma fa ka ce sai ya da ɗaliban nan ko kuma ya kwace musu takardar zama ƙasar ɗan 'yan ƙasar Burkina Faso. Ta yana zan fara da na farko akan shari'a lo. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi barkamu da raka da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Da zafinta kamar yadda muka fara sa muku maganganun da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi akan yanayin tsarin yadda yake son ya gudanar da mulkin shi, cewa bai da alaƙa da wani ɓangare na addini. Da dai duk wasu maganganu da wanda ya tada hatso tun daga ita Burkina Faso ɗin da sauran ƙasashe, musamman ga wanda wato suke ganin su ɓangaren musulmai ne, wanda wasu sun fahimci maganarsa fahimta mai kyau, wasu kuma suna ganin cewa maganar nasa ba daidai ba ne. To yadda abin ya tada ƙura da yadda kowa ke faɗin ra'ayinsa, ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da gani, domin jin irin ra'ayoyin mutane akan wannan al'amari da kuma jin asalin abin da yake faruwa ɗin da kuma dalilan da suka haifar da wannan magana. Daga ƙarshe kuma sai ku sa mana irin naku ra'ayin a comment section. Za mu kawo muku wannan bidiyo musamman rahoto daga wato 'yan social media ko kuma ce 'yan gwagwarmaya na Najeriya, mu ji ra'ayoyinsu, sannan kuma za mu shiga ɓangaren Nijar da sauran ƙasashen AES mu ji ra'ayinsu akan wannan al'amari, sannan za mu shiga wasu rahotanni wanda ba wannan ɗin ba shi ma na musamman akan ci gaban da ake samu a wannan ƙasashe na AES musamman Nijar. Duka da sauran rahotanni wanda ma ba za mu ce muku menene ke faruwa ba, amma in kun bi mu cikin wannan bidiyo duka za mu sa muku domin ji da gani da sanin halin da ake fafatawa a wannan wato duniya baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta da yi mana liking, sharing akan wannan bidiyo, sannan bayan mun kama kalla da ku sai ku ɗora mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa. Ta majiyar ma fa ka ce sai ya da ɗaliban nan ko kuma ya kwace musu takardar zama ƙasar ɗan 'yan ƙasar Burkina Faso. Ta yana zan fara da na farko akan shari'a lo. Da farko dai babu waɗanda suka fi pushin ɗin wannan labarin iyaka Christian Daily, domin kusan da cewa ba sa lakari ko ba su san shari'a lo a aiwatar musu da shi. Wanda ba sani ba, asalin dalilin da ya sa ya magana ko abin da ya kawo maganar ma shi ne Ibrahim Traore ya fara project din da yake arrestin din malaman da suke koyar da wa'azin ta'addanci, sannan kuma yana kama su, sannan kuma yana so ya kawo ƙarshen extremism, wato religious extremism a ƙasarsa. Extremism kamar alal misali yan Boko Haram, ko kun ga su a tunanin su da wannan abin da suke jihadi suke suna ta Allahu Akbar, suna kashe yan uwansu musulmai. To irin wannan mutanen ya fara yaka, kuma ce duk wani malami da ke wa'azi akan irin wannan abubuwan ko yake extremism ya sa tsani wasu mutane fa, to ya kamata a kama shi. Nan kuma ce kasar Burkina Faso kasa ce da ta haɗa musulmai da kristoci, bai ga dalilin da yasa za a saka shari'a lo ba a ce dole sai kowa ya amfani da ita. Wannan magana ta ɓata wa mutane da yawa ne, musulman duniya ko musulman kasar Burkina Faso, domin aitin da ya ce kasar kowa yana dama ya addini da ya ga dama, kamata ya bawa masu shari'a lo su yi amfani da ita shari'a su, sannan wanda ba su yi amfani da shari'a lo kamar da ake a Najeriya dai. Kun ga misali a Kano ai ba za a yi wanke wa Krista hukunci da shari'a lo ba, ta musulmai ce kawai, ko musulman ba kowa ba sai wanda aka dama. Da ko magana ɗaliban da suke karanta shari'a lo ko Islamic a kasashen Laraba ko Saudi Arabia, magana ta gaskiya kawai da ya soke su ne yake cewa kamata ya ce su je su karanto abin da zai amfani ƙasa, irin su technology, science, technology, medicine ko kuma dai abubuwa makamancin haka. Ba su je suna karanto Islamic ko shari'a ba, domin suka zo ba abin da su amfani ƙasa da shi. A ra'ayin shi kenan, kuma ce shi ma musulmi ne kuma yana sallah yana ibada. Abu abin tambaya nan shine, shin kuna ganin cewa Ibrahim Traore ya kwafsa kuma yana kan layi? Mu haɗe a comment section. Assalamu alaikum. Wato shugaban kasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya yi wani furici akan wato dokokin addinin Islam wanda ya jawo cece kuce, a inda wasu suka ga abin da ya faɗa bai dace ba, wasu kuma suka yaba abin da ya faɗa. To wato kalaman da shi Captain Ibrahim Traore ya yi, shugaban kasar Burkina Faso, akwai wato tasiri kuma akwai kurakurai. Kafin mu je mu duba tasirin maganganun da ya da kuma kurakuran maganganun da ya yi, bari mu dubi me ya faɗa ne. Wato Captain Ibrahim Traore ya ce wato kasar Burkina Faso a ƙarƙashin ikonsa ba zai yadda ta kasance ƙarƙashin wato
dokokin addinin Islam wato shari'a lo kenan, a inda ya ce kasar Burkina Faso ƙasa ce wacce take da wato mabiya addini daban-daban, saboda haka ba yadda za a yi a ce a sa shari'a lo wato dokokin addinin Islam a kan ƙasa saboda wannan dalilai. Sannan kuma ya ce ya fahimci cewa 'yan Burkina Faso wajen kusan 100,000 suna kasashen waje, particularly kasar Saudi Arabia, ba abin da suke karanta illa shari'a lo arabi da sauransu, wanda yake ya kamata su je su karanci irin su technology, irin su agriculture, irin su engineering da sauransu, wanda za su zo su gina ƙasa, a inda ya ce ita kanta Saudi Arabia ta yi ware maƙudan kuɗi tana investing a ƙasar irin su Amurka da sauransu, amma sun zo suna wato ba sa investing a Afirka, sai dai a zo a gina masallatai. Ya ce shi musulmi ne kuma wato kuma ya san abin da yake faɗa, wato ya kamata 'yan Burkina Faso da kuma sauran 'yan Afirka, wato magana da yake ba yana magana iya akan Burkina Faso bane, ya ce lokaci yayi da 'yan Afirka za su tashi tsaye su gane fa cewa dole a tashi a nemi yadda za a ciyar da wato wannan lahiya gaba, ba za a rika dogaro akan wannan abu ba. Mutane su je su karanto abu su zo su buge su koma suna ta'addanci sauransu. So inda ya ce kuma waɗannan yana kira ga waɗannan 'yan Burkina Faso da suke ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashe wanda suke karanta shari'a lo da arabi da sauransu, ya ba su lokaci su dawo su canza kwasa-kwasansu, in ba haka ba idan wani lokaci ƙure zai revoking wato zai cancel musu shaidar ɗan ƙasa. Saboda haka ya ba su lokaci su dawo su canza wannan kwasa-kwasa. Ya ce kuma daga yanzu duk wani ɗan Burkina Faso da zai fita ƙasan waje sai ya je ta Ministry of Higher Education an duba abin da zai je karanta, idan abin da zai karanta wanda zai kawo cigaban ƙasa ne za a bashi, idan kuma ba zai kawo cigaban ƙasa ba za a bashi ya fita ba. So wannan kalaman da ya yi kenan, wanda ya jaje cece kuce, wanda kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, wasu suna cewa abin da ya faɗa bai dace, wani kuma suna cewa ya dace. To akwai tasiri a maganganun da ya kuma akwai kware-kware. Tasirin shi ne abinda shi Captain Ibrahim Traore ke duba shi ne ta yaya za a Afirka ta ci gaba, ta yaya za a yi ƙasar su ci gaba. Da only way ƙasar da za ta ci gaba shi ne mun riga mun ga ƙasashen da suka ci gaba ta yaya suka ci gaba, kamar su Amurka, China, Rasha da ƙasashen da suke tasowa, sun taso ne akan technology, akan agriculture, akan engineering da sauransu. Shi abin da message ɗin da yake so ya tura kenan, amma ta inda ya tura shi shine ja cece kuce. Akwai hanyoyi daban-daban da zai tura wannan message, kuma akwai matakai daban-daban da zai dauka ba tare da ya taba ainihin shari'a lo ba, wanda ke wuri ne sensitive, wato addini is sensitive, ko na wane ne, ko na musulmai ne, ko na kristoci ne, ko wanda ba musulmai ba da sauransu. It's a sensitive area. To mutane kuma suna mai ana ganin musulmi ne amma yi wannan kalamai din. To amma shi kalaman da ya bayi ne don ya ci mutuncin Islam ba, yayi ne tura message din abin da manufarsa, wato Burkina Faso ba za ta ci gaba ba, dole sai matasa sun tashi sun dukufa a wani area din. Idan muka duba example da kasar China, ta gini ne akan technology, wanda ke yanzu duk duniya ana alfahari da kasar China saboda youth ɗinta an gina su akan technology. Wasu Amurka suke zuwa su karatu, wanda Amurka ta fara ma complain, wato duk inda karatu yake na technology 'yan China za su je su koyo su dawo. To wannan abin da Burkina wato shugaban kasar Burkina Faso yake so ya nuna kenan, wanda kuma yake so ya alakanta shi too much, wato karkata ga karanta shari'a lo a zo a ce za a kawo wato dokokin addinin Islam, shi yake ba da wato breeding space, wato kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi su fito har a fara ta'addanci. Akwai alaka da maganarsa da wannan, wanda ke marga mun ga abin da ya faru tsakanin shi da Sheikh Kindo, a inda ya ba da wani umarni kafin wannan lokaci, inda ya ce wato a rage masallatai, a daina sallah a ko'ina, a centralizing inda ake sallah da sauransu, wanda yake shi Sheikh Kindo ya zo ya gyara mashi maganan, wanda aka kama shi, wanda abin kuma shi ma ya jaja cece kuce. So kurakuran da yanzu na ga muku tasirin maganar manufarsa shine ya kawo cigaba ma Burkina Faso, ya kawo cigaba ma Afirka, dan Afirka da dan Burkina Faso su fara tunani da za su ci gaba, sannan kuma ya daƙile duk wani taso abin da zai kawo ta'addanci turu wannan addinin shari'a da sauransu. Manufarsa kenan. Amma kurakuran da shi ne usulubi, wato ta yadda ya fito
fito da bayanan a inda ya ce ba zai yadda a kafa akwai hanyoyi daban-daban da zai bi wanda zai tura sakonsa ba tare da ya yi amfani da wannan hanyar wajen tura wannan sako ba na cewa su daina zuwa wato kowa yana da yancin da irin abin da yake so karanta ya je karanta ba wato ba wanda ya sai hana mutum in dai abu ne is legal ana koyarwa a jami'a is not illegal ba wanda ra'ayinka ne ka je ka karanta abin da kake so karanta sai dai ita kasa tana iya faɗakar akwai orientation da za ka ba mutane to wannan hanya ba kuma a amfani da wani usulubi na kamar tauye haƙi wanda kuma aka ce kuma duk wanda suke nan su maza su dawo in ba haka ba za a revoke din lashin su a zama da ƙasa shi ma wannan is wrong ya yi kuskure a nan gurin ba haka ya kamata ya faɗa ba sannan kuma duk wanda zai fita ya je karatu ga irin abin nan wannan orientation za a bari abin da muke ta yawan faɗa kenan ba wato akwai dabaru ta hanyar ta yadda za ka bi don ka tura sakonka ta inda za a fahimce ka ba tare da ka yamutsa hazo ba da sauransu. Captain Ibrahim Traore an kowa yana ya shaide shi mutum ne mai san ci gaba mun riga mun san Burkina Faso suna zakakurai mun ga irin su Captain Thomas Sankara shi ma kusan irin hanyar da ya biyo kenan amma bai kai labari ba wanda yana so ya kawo the Africanization of democracy, the Africanization of way of doing things abinda Captain Thomas Sankara yake so yi kenan wanda ya fara daga Burkina Faso yake so yada aka kashe shi to shi ma Captain Ibrahim Traore shi ma ya riga san target ne akan abubuwa daban-daban ga kuma yana so bude wani front already western world suna mai kallon wani stumbling block kuma gashi yanzu ya bude wani front din kuma da clerically mutane za su rika mai kallon kamar yana adawa da addini da sauransu amma duk wanda ya san shi ya san cewa da gaske yake ba wai kuma dan ya ci mutuncin addinin Islam ba to amma kuma har yadda ya bi wajen tura sakon Islam bai dace ba ya yi kuskure a wannan dole a neme shi a nemi kuma nan gaba ya san inda zai kalame ko ishu na shakakindo shi ma wannan akwai kurakure wannan ishu din ma akwai kurakure amma kuma fi sabilillahi kowa riga ya san ba cin mutunci addini ke so ba yayi ne dan ci gaban kasarsa da kuma kasar Afirka to amma hanyar da ya bi shine bai dace ba wajen tura sako da Allah ya samu dace. La famille inda Burkina Faso ta kammala gina cibiyar gidan wutar lantarki mai karfin mega 50 a cikin wata uku kacal kwana 90 yannan kuma Chadi inda tana gina nata cibiyar gidan wutar lantarki a cikin shekara 10 mai karfin mega 20 me yasa kuke ganin sai dai yawo tana ataken IAS a koda wani lokaci biye saboda irin wanga irin aikin da IAS take ma 'yan kasar ta irin da IAS take nuna ma 'yan kasar ta soyayya inda ita ta ce ta wannan kenan daga nan kuma bari mu koma jamhuriyar Nijar inda za mu ga cewa shugaba Chani ya yi rijistar sabon fasfo wato na AES na zamani. Shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Chani ya yi rijistar wato samun sabon fasfon zamani na ƙungiyar ƙasashen AES a wani mataki na aiwatar da sabon tsarin takardun tafiye-tafiye masu inganci da tsaro. Sabon fasfon ya ƙunshi sabbin fasahohin kariya da suka dace da ƙa'idojin ƙasashen AES. Hukumomi sun bayyana cewa za a fitar da nau'o'in fasfo guda 5 ciki har da na talakawa, diflomasiyya, aikin gwamnati, 'yan gudun hijira da kuma fasfon aikin hajji. Shugaba Chani ya yaba da aikin rundunar 'yan sandan Nijar da masu aiwatar da tsarin suka yi tare da ƙarfafa su ci gaba da ba da ingantaccen wato sabis cikin gaskiya da ƙwarewa.
an bayyana cewa ƙaddamar da wannan sabon fasfo wani muhimmin mataki ne na inganta tsarin tantance 'yan ƙasa, ƙarfafa tsaro da sauƙaƙa zirga-zirgar masu tafiya tsakanin ƙasashen AES da sauran ƙasashen duniya. Wannan kenan. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa Firayim Minista na Nijar ya jaddada muhimmancin baiwa kamfanonin cikin gida dama a fannin man fetur. Firayim Minista na Nijar Ali Lamin Zen ya buɗe taron aiwatar da manufar wato Contango Local a fannin man fetur, inda ya bayyana cewa gwamnatin Nijar na da burin mayar da albarkatun man fetur hanyar ƙarfafa tattalin arziki, samar da ayyukan yi da bunƙasa kamfanonin cikin gida. Firayim Ministan ya tabbatar da cewa Nijar za ta ci gaba da kasancewa amintacciyar ƙasa ga masu zuba jari, tare da kira ga abokan hulɗa da su mutunta muradun wato ɓangarorin guda biyu. Ya kuma buƙaci kamfanonin Nijar su ƙara inganta ƙwarewa da ingancin ayyukansu, yayin da ya yi kira ga bankuna da kamfanonin inshora su samar da hanyoyin tallafawa kamfanonin cikin gida domin su ci gajiyar damar da ke cikin fannin man fetur. A cewarsa, manufar ita wannan wato Contango Local wata muhimmiyar dabara ce ta ƙarfafa ikon tattalin arzikin ƙasa da tabbatar da cewa albarkatun man fetur sun fi amfana a al'ummar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, wannan shi ne taron da aka gudanar a kan wannan al'amari. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa Nijar da China sun ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin ci gaba. Ministan wato Refondation wato gyaran ƙasa kenan da bunƙasa ɗabi'u na zamantakewa ya karɓi jakadancin China a Nijar, inda suka tattauna hanyoyin ƙara ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan muhimman fannoni da suka haɗa da man fetur, noma, lafiya, ilimi da masana'antu. Ministan ya yaba da goyon bayan da China ke baiwa Nijar, tare da yadda muhimmancin gudunmuwar da ƙasar ke bayarwa wajen ci gaban tattalin arziki da zamantakewar Nijar. A nasa ɓangaren, jakadan China ya tabbatar da aniyar ƙasarsa ta ci gaba da tallafawa Nijar wajen aiwatar da shirin Refondation da kuma gina haɗin gwiwa mai ɗorewa bisa mutunta juna da moriyar ƙasashen guda biyu. Kamar yadda muke gani su ma a cikin hoto, wannan shi ne zaman tattaunawar da aka yi da wakilan wato China ɗin. Har ila a cikin wannan jarida ta Zindirbes za mu ga cewa kamfanoni sama da guda 500 sun halarci taron haɓaka ikon cikin gida wato a fannin man fetur. Taron aiwatar da manufar ƙarfafa rawar da kamfanonin cikin gida za su taka a fannin man fetur ya ci gaba da gudana a cibiyar taro ta Mahatma Gandhi da ke Niamey, bayan da Firayim Minista Ali Lamin Zen ya buɗe shi a hukumance. Kimanin kamfanoni guda 500 na Nijar, tare da bankuna, lauyoyi, ƙwararrun masu lissafi da sauran masu ruwa da tsaki,
a fannin man fetur sun halarci taron domin tattauna hanyoyin ƙara baiwa kamfanonin cikin gida damar cin gajiyar harkokin man fetur. A yayin taron, ministoci daga sassa daban-daban sun yi bayani kan manufar wannan tsari na Continue Local, wanda a yanzu za a aiwatar da ita bisa sabuwar doka da Majalisar Ministoci ta amince da ita. Har ila yau, an shirya zaman tattaunawa da haɗa kamfanoni da juna domin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin kamfanonin Nijar da masu gudanar da ayyukan man fetur a faɗin ƙasar. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ne taron da aka gabatar da wannan al'amari. Idan kuma muka matsa gaba, za mu ga cewa ministan harkokin wajen Nijar na ziyarar aiki a daular Oman. Ministan harkokin wajen Nijar Bakariyu Sangare ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 3 zuwa daular Oman daga ranar 19 ga watan Yuli zuwa 21 ga watan Yuli shekara ta 2026 domin ƙarfafa haɗin gwiwar diflomasiyya da tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda biyu. A yayin ziyarar, ministan ya gana da manyan jami'an gwamnatin Oman inda suka tattauna kan faɗaɗa haɗin gwiwa a fannonin zuba jari, fannonin zuba jari, noma, makamashi, ma'adanai da kasuwanci. Ɓangarorin biyu sun kuma amince da kafa kwamitin haɗin gwiwa domin bibiyar yarjejeniya da aka cimma da kuma hanzarta aiwatar da ayyukan haɗin gwiwa. Wannan ita ce ziyara ta farko da wani ministan Nijar ya kai a hukumance zuwa ƙasar Oman, matakin da ake kallon zai ƙara ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda biyu. Kamar yadda kuke gani a cikin hoto, wannan shi ne da aka gudanar da wannan tattaunawa da muke bayani. Idan kuma muka shiga jaridar nan ta GF Hausa, suka ce yanzu jiragen mai na Saudiyya sun sauya hanya a Bahar Maliya saboda barazanar 'yan Houthi. Rikicin Gabas ta Tsakiya na ƙara tayar da hankali, yana kawo cikas ga jigilar man a Saudiyya. Har ila a cikin wannan jarida ta GF Hausa sai ka ce yanzu Iran ta jibge maharba 10,000 a mashigar ruwan Hormuz domin tunkarar duk wata barazana. Ya Allah, ka ba muminai nasara, ka ƙarfafa su, ka ƙarfafa musu gwiwa, amin. A cikin wannan jarida ta Our Right, bayan mun gama da wancan, su ga abin da suka ce: sabon Firaministan Birtaniya Andy Burnham ya sanar da rage harajin da ake karɓa daga al'ummar ƙasar. Sabon Firaministan Birtaniya ya sanar da rage haraji domin sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar matsin tsadar rayuwa, yayin da ake sa ran zai jagoranci taron majalisar ministocinsa na farko a ranar Talata. Wannan mataki ya zo ne bayan ya karɓi mulki daga Keir Starmer a gidan gwamnati na Downing Street, tare da cire wasu jami'an gwamnati da ake ganin suna biyayya ga tsohon firaministan. Wannan jarida har ila yau ta Our Right ta rawaito cewa Iran ta kai hari kan wani jirgin dakon ɗanyen mai a mashigar ruwan Hormuz da sanyin safiyar Talata, lamarin da
ya tilastawa ma'aikatan jirgin tserewa nan take. Har ila wannan jarida ta Our Right ta rawaito cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta fara nazari mai zurfi kan dokar kafa 'yan sandan jihohi. Gwamnatin Majalisar Wakilai da ke duba yiwuwar yin garan bawul ga kundin tsarin mulkin Najeriya ya fara nazari kan dokar ƙarfafa 'yan sandan jihohi da gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta gabatar. Har ila a cikin wannan jarida idan muka koma labaran Burkina Faso za mu ga cewa shugaban ƙasar Senegal idan muka koma labaran Senegal za mu ga cewa shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya zama sabon shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, inda ya gaji shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio. An zaɓi Faye ne a matsayin taron shugabannin ƙasashen yankin da aka gudanar a ƙasar Saliyo domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi haɗin kai da ci gaban yammacin Afirka. Haka kuma an naɗa Birame Diop a matsayin sabon shugaban hukumar ECOWAS, inda ya maye gurbin Dr. Umar. Taron ya samu halartar shugabannin ƙasashe da dama na yankin, kuma ana sa ran za a mayar da hankali kan ƙarfafa haɗin kai, bunƙasa haɗin gwiwa da kuma inganta zumunci tsakanin al'ummomin yammacin Afirka. Idan kuma muka dawo jaridar nan ta Muryar Nijar TV, za mu ga cewa shugabannin ƙasashen ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka CEDEAO sun damƙa shugabancin ƙungiyar a hannun shugaban Senegal wato Bassirou Faye kamar yadda muka karanto muku yanzu. Har ila yau idan muka matsa gaba za mu ga cewa dakarun tsaron Nijar 16 sun kwanta dama yayin wani wato hari na ta'addanci a Tera wato Tillaberi. Sanarwar ma'aikatan tsaro Nijar da aka karanta a gidan talabijin na ƙasa ta tabbatar da afkuwar wani harin ta'addanci a Tera. A cewar ma'aikatar tsaro, wasu 'yan ta'adda ne suka afkawa jami'an tsaron a tsakanin Bankilare da Tera, inda sojoji 16 suka rasa rawukansu yayin da wasu kuma suka ji rauni. Sai dai su ma 'yan ta'addan ba su ji da daɗi ba, inda sojojin suka hallaka mayaƙansu guda 15 tare da ƙwace wasu muhimman kayayyakinsu. Wannan lamarin ya wakana ne a ranar 17 ga watan 7 shekara ta 2026. Wannan jarida kuma idan muka dawo cikinta ta Nijar 227 TV suka ce shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya karɓi ragaman jagorancin ƙungiyar ECOWAS. To kun ji. Idan kuma muka matsa gaba a cikin wannan jarida za mu ga cewa al'ummar Nijar na ci gaba da zura ido cikin zumuɗi da kuma zaman jiran sanin yaushe ne gwamnatin Nijar za ta sake buɗe iyakarta da ƙasar Benin, kamar yadda in ba ku manta ba tun a baya ake ta ganin cewa alaƙa za ta dawo mai ƙarfi tsakanin Nijar da ƙasar Benin. To shi ne dai har yanzu ake ta sa ido. Har ila a cikin wannan jarida ta Nijar 227 TV za mu ga cewa tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya nemi goyon bayan ƙasarsa
a takarar Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ONU. A yau ne shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya karɓi baƙuncin tsohon shugaban ƙasa a fadarsa. A yayin ganawar tasu, tsohon shugaban ƙasa Macky Sall ya sanar da matsayinsa na neman kujerar Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya wato ONU. Ya kuma yi amfani da damar wajen neman goyon bayan gwamnatin Senegal domin samun nasara a wannan babban muƙami na ƙasa da ƙasa. Wannan ganawar ta zama wata kyakkyawar alama ta ci gaban ƙasa da ɗorewar mutunta juna tsakanin shugabannin, duk kuwa da bambancin siyasa. Shugaba Bassirou Diomaye Faye ya nuna girmamawa ga wannan mataki na tsohon shugaba, inda kuma aka cimma yarjejeniyar cewa tsohon shugaban Sall zai riƙa sanar da fadar shugaban ƙasa duk wani ci gaba